Tawagar 'yan wasan ƙwallon ƙafar Kano Filas ta yi hatsari akan hanyarta ta zuwa filin wasa a jihar Filato. Ƙungiyar ta 'yan ƙasa da shekaru 18 ta je Jos ne domin buga wasan mako na 5 da Jos a wasan matasa. Cikin wani sako da ta wallafa a shafinta na Kano Filas ta ce, hatsarin da sauki tun da ba wanda ya rasa ransa. Abubakar Isa ɗan dago shi ne daraktan watsa labarai na ƙungiyar. Suna kan hanyarsu daga otal ne zuwa filin wasa na New Jos Stadium. Suna kusa da zuwa filin wasan ne aka ɗan samu matsala, kusan kamar birki ne kwacewa shi direban motar. To shine abin ya ritsa da shi direba ɗin da kuma 'yan wasa kusan guda 7 haka, wanda a halin yanzu suna can suna karɓar magani. A wani labarin kuma, a ci gaba da wasan nahiyar Turai a yau za a yi wasanni da dama. Atalanta da Celtic, Barcelona da Bayern Munich, Manchester City da Sparta, RB Leipzig da Liverpool, Atlantico Madrid da kuma Lille. Inda sakamakon wasannin da aka fafata a jiya Real Madrid ta doke Borussia Dortmund da ci 5-2 a wani wasan da ke cike da ban mamaki. Inda Dortmund ta doke Real Madrid da ci 2-1 a minti 45 ɗin farko. Bayan dawowa minti 45 na biyu Real Madrid ta farke, inda Vinicius Junior ya ci ƙwallo 3 rigis. Sauran wasan da aka buga inda AC Milan ta doke Club Brugge da ci 3-1. Monaco ta lallasa Kurgona da ci 5-1. Arsenal ta doke Shakhtar da ci 1-1. Aston Villa ta ci Bologna da ci 2-1. Paris Saint-Germain da PSV suka buga kunnen doki 1-1. Yayin da Juventus kuwa ta sha kashi ne a hannun Stuttgart da ci 1 mai ban haushi. Ƙarshen labarin wasannin kenan. Lallasa Audu, labaran Invicta.